yauwa, dama ina son mu yi wata magana da ke. Kyautar Laliya ta kuma dawowa gidan nan. Ta matsa akan maganan tafiya ta. Wace yanzu kin nace bautan aikin nan zaki tafi? Eh, zaman da muke a nan ma ai bautar ce. Wallahi bacci ita ba sai kin yi kashin naman nan kika ci dan ba dan ke aka kawo shi ba. Ai kuwa idan ban yi kashin naman nan ba to ina tabbatar miki da cewa yau zaki kashi hakwaranki a hannunki. Baraka, wai ba magana nake muku ba? Idan ita ba za ta ji magana ta ba, ke ba ka ji magana ta ba Baraka? Baban Badar ba wai bana son jin maganar ka bane, amma wannan matar dan karamin tsagerancin da take nuna idan aka kyale ta shi yasa wallahi take yin abin da ta ga dama. Gara ka bani daka ta tukunna wani ki da kiwa. Ai baki isa ba Baraka, shiga daki rabu da ita. Kin san fa cikin ne da ita ko ciki? Ina ruwana da cikin ta. Ai cikin ba a fuskar ta yake ba, fuskar zan da ka in sa ta kai aman hakwaranta a tafin hannunta tukunna. Ki da kiwa. Ai wallahi baki isa ki da ke ni ba. Baraka, shiga daki. Shiga daki na ce. Shiga ciki. Kin ji darajar mijina. Kin daji tsoro, bodar banza. Kin daji tsoro. Sai kuma ka shiga ki. Ai da man na sani, bakin ku daya mayaudari to wallahi baka isa ba. Shanyayye kawai wanda aka mallake shi mayaudari. Sa'adatu, har yanzu biki sanar da ni ina zaki je ba. Kuntar da hankalinki yar uwa. An ci wata za ta kai ni a yi min passport. Hello? Nan ne kam, ya yi gida? Hatsi a kalo wallahi. Alhamdulillah, kirin ganin miki kenan ta ma na ji an turo an kwan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya nake jin ba ni wallahi don wallahi ban da ku. Haba don Allah ne gida. A gaskiya ka sun je 2000 nan da kai mana kaɗan a wata ɗaya. Sabuwa, ki ji tsoron Allah. A yawan ɗauki naira 2000 in baki a matsayin sefane kirena. Yau na ji tun ji an yi albashi, amma Allah cikin hukuncinsa kai baka leko ba, baka yi aike ba. Gaskiya ne aure, tabbas an yi albashi. Amma a halin yanzu ba ni da kwakwabo a jiki. Haba Ayuba, kar ka rera mana hankali mana.